Yalo lamarin ga na duniya duk wanda ka gani da masoya aiki alheri ya kai baban za ta kasa gaji haka ji ana ta haɗin sunan mutum ba. Kuma yalo ba haɗuwa ta ba dan da ba kai mutum da baya ka gane mutunan kirki na kai ma baya ka bi shi. Kai in waɗa ma wata magana ɗana wallahi duk wanda gagga suna ci gaba a raya suna mutanen da ba su da girman kai. Kuma masu goyon bayan waɗanda ka aikata aikin alheri. Duk wanda ka gabe goyon bayan masu aikin alheri. Wallahi yalo ko ya shekaru a hami bai wace girman ka. Yalo ta yaka mika sakon godiya ta musamman ga mai girma ga wannan jihar Kebbi da ta Nasiru da kauran gwamnati da iyali ne. da sanasa. An naccan salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ana tattalaba balagatul arabiya adlan ra'isin kauran gwamnati jazakallahu khaira. Wallahi ka mun gane kuma kana kan yi muna ƙara gani. Aiki ta ko ana jihar Kebbi babu inda baka taba ba gaskiya muna ƙara godiya muna maka fata alkhairi. Allah ubangiji ya ƙara lafiya da nisan kwana mai girma ga wannan jihar. Amin ya Allah, Allah ka sashi hudu kuma shi ƙara hudu. Gwamna Dr. Nasiru zamanin ka mun ga albarka. Mai kama suke gwamna. Bincike ya tabbata na kebe gwamna babu tan